It's time. It's time for love. Agenda mix. Abdul Agenda. Next time ina duba agogo, allurar ruwa kyauta daga Allah. Next time ina duba agogo, allurar ruwa kyauta daga Allah. Mariya da kai a soyayya da uwana, a gare ni wanda kai dai ka fi su suna. A cikin gidan ka can ne ni za na zauna, aure sunar ma'aiki na garin Madina. Next time ina duba agogo, samun ka garin kyautar Allah. Gogo ke ta daban kike kyakkyawar kware, zan zauna da ke inda ina dare. Na miki alkawar ke ce ke kaɗai, zan zauna da ke bayan ki